zagin dakta da kake yi, shan wiwi da kake yi da bokanci da kake su kaɗai da su kai ka wuta. Sannan bleaching da kake yi wanda kowa ya san kai ɗan bleaching ne, mata ma idan suna bleaching suna ɗan sassautawa, suna ɗan yi yau a yi gobe a ɗaga kafa. To kai da ka fara wata 2 zuwa 3 shikenan sai ka shafe fiskan gaba ɗaya sai ka shafe fiskan gaba ɗaya kowa ya gane ka ɗan bleaching ne. To iya bleaching da kake da bokanci da shan wiwi ya ishe ka. Ka bar haƙƙin Malam Jafar. Haƙƙin Malam Jafar da ka ɗauka, Allah ya ji kansa. Haƙƙin Dr. Idris da ka ɗauka, da kake ta ɗauka, da sunaye na banza da ka koya wa mutane suke faɗa, da ka ɗauka a kanka. Haƙƙin Malam Albani da ka ɗauka ma kanka, da sauran haƙƙin malaman sunna, iya su wallahi ɓeran faila sun ishe ka su kai ka wuta. Amma a hakan, abun mamaki, abun tausayi, har ana samun wai masu bin sa. Akwai waɗanda hakan wai sun yadda malami ne, har suna ɗaukan addini a wajen ɓeran faila. Bayan mutum ne ya bayyana zindiki ne. Hatta malamansa da suke tare da shi a ɗariƙan, wallahi ba su yarda da abubuwan da yake yi ba. Ba sa jin daɗin abin da yake yi. Gidan shehinsa ba su yarda da abin da yake yi ba. Tunda gidan shehinsa sun fito sun ba da kyakkyawan shaida akan dakta. Sun ce mutum ne mai gudun duniya. Amma kowa ya san kai mutum ne kuɗayayye. Kai mutum ne mai kwaram, ɓeran faila. Kai mutum ne mai neman abin duniya. Mutum ne mai saɓon Allah. A cikin saɓon Allah ka taso cikin shan wiwi. A cikin bokanci ka taso, mahaifinka ya yi bokanci, kai bokanci. Kuma ka dawo ka ɗaura da laifuffukan zagin malaman sunna, cin mutuncin malaman sunna. A hakan kuma kake ɗauka wai kai na Allah ne, kai masoyin manzon Allah ne. Kuma tsakani da Allah kun san abin da dakta ya faɗa, kun san gaskiya ne, wajahadu biha wastaiqanatha anfusahum zulman wa uluwa. Kun san abin da yake faɗa gaskiya ne, amma saboda ƙarya da baƙin zalunci da son kai da rashin yarda da Allah yasa kuka fito kuke ta ƙoƙarin sai kun ɓatar da mabiyanku. Amma fa jahilan 'yan Tijjaniya ba da ku nake yi ba. Saboda wallahi ina ba ku uzuri, mafiya yawan ku jahilci ne, ba ku gane waɗannan mutanen ba ne. Musamman waɗanda ba sa Bauchi, wallahi da kun san waye ɓeran faila. Da kun san waɗannan matasa guda uku, da kun san su waye su. Wallahi ba za ku tsaya kuna ɓata lokaci a kansu ba. Ba mutanen da za a koyi addini a jikinsu ba ne. Mutane ne waɗanda ba su tsoron Allah, suna bokanci. Kowa ya sani bokaye ne. Suna duba, suna bugun ƙasa. Sannan ɓeran faila kowa ya sani tsohon ɗan wiwi ne, ɗan shaye-shaye ne. To wannan mutumin da yake wannan aiki ne da ka je ka ɗauki addinin manzon Allah a jikinsa? Ina siffan manzon Allah a jikinsa? Kalmominsu ina yake kama da irin na manzon Allah? Don haka wallahi a da ban fahimci irin abin da ya sa magabata suke kausasa harce akan 'yan bid'a ba, wallahi sai a yanzu. 'Yan uwa za mu buɗe layin waya na WhatsApp, duk wanda yake da wani shawari ko wani tsokaci ko tambaya zai iya kira insha Allah ya tambaya. Fudail bin Iyad, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, ya ci gaba da cewa man jalasa ma'a sahibi bid'atin fi tariqin fajus fi ghairihi fajus fi tariqin ghairi. Wannan babban malami ya ci gaba da cewa, yace duk wanda ya haɗu da ɗan bid'a akan hanya, malamin bid'a akan hanya. Ka san ɗan bid'a kala biyu ne 'yan uwa. Akwai ɗan bid'a jahili, so shi wannan ana iya jawo shi a jiki a yi mu'amala da shi, kuma ana iya karantar da shi, ana iya nusar da shi gaskiya. Amma akwai ɗan bid'a malami mai ɓatar da mutane. So irin waɗannan akan su ake magana. To duk wani malamin bid'a wanda yake mai ɓatarwa, idan ka haɗu da shi akan hanya to ba a haɗa hanya da shi wajen tafiya. Idan ya ce zo mu shiga mota ɗaya, kar ka shiga da shi. Idan ya ce zo mu shiga mota mu yi tafiya, kar ka shiga, saboda kar Allah ya saukar da bala'i ta shafe ka. Idan malamin bid'a kuka haɗu da shi a hanya, kaga zai shiga mota ya tafi Kano, ɗan uwa idan ka sayi tiket ka yi haƙuri ka canja mota, kar ka shiga mota ɗaya da malamin bid'a, saboda kar wata bala'i ta sauka kan hanya ta shafe ka.
don haka ƴan uwa malamin bid'a abun tsoro ne. Shi yasa Imam Malik yace bai halatta ba musulmi yana sauraron malamin bid'a. In ka san baka da ilimi to malaman bid'a musamman waɗanda barnan su ya bayyana irin su beran faila, mutanen da ba su da kunyan Allah, ba su da kunyan mutane, ba sa iya faɗan gaskiya, ba sa da adalci ko da na minti ɗaya akan abokin kusumansu, akan wanda baya tare da su. To ire-iren waɗannan mutane ƴan uwa ba a ma sauraron su, ba a ma sa kunne a ji wa'azinsu, saboda dai jefa ma shubha. Amma idan kai malami ne, kana da ilimi, kana da fahimta addini, to ba laifi ka saurare shi don ka samu gaba da zaka mayar masa da raddi. Amma ɗalibi wanda baya da ilimi bai ma halatta ya saurare su ba. Yace idan da ka shiga mota sai ka ga malamin bid'a, yace ka canja hanya, kar ka yadda ka shiga mota ɗaya tare da shi, kar ka yadda ku tafi tare da shi, kar ka yadda kai kafaɗa da malamin bid'a, saboda malaman bid'a suna da sharrin su har bayan mutuwa tana biyo mutum. Sannan ba su da adalci. Duk ayoyin da Allah madaukakin sarki yake umarni da ayi adalci, malaman bid'a ba sa yi. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ya ce kar gaba da yake tsakaninka da wani, idan ka tashi magana ka gagara masa adalci. Allah madaukakin sarki ya ce ku yi adalci, ku yi adalci. Adalci yana nuna alaman takawa ne, yana nuna kana tsoron Allah. To duk wanda yake bibiyan beran faila da abokansa wallahi ba su da adalci, ba sa da insafi wajen magana. Idan sun tashi magana ba sa kwatantawa, ba sa iya faɗan gaskiya. Don haka ƴan uwa, lalle malaman bid'a abun tsoro ne, kuma bala'i ne cikin al'umma. Don haka Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga sharrin su. Allah madaukakin sarki ya kare al'umma daga fitinan su. Fudail bin Iyad ya sake cewa man azzama sahiba bid'atin faqad a'ana ala hadmil islami. Yace duk wanda ya girmama malamin bid'a, kaga malamin bid'a ka ce kai ranka dade babban malami, ko ka tashi magana ka ce babban malamin mu wane a'a, wallahi ba a yi ma dan bid'a haka, ba a girmama shi, ba a kambama shi. Faqad a'ana ala hadmil islami, ya taimaka wajen rushe musulunci, musamman a gaban jama'a ko a social media. Ka girmama wani malami na bid'a ko ka ɗaukake shi. Yanzu duk malaman da suke hotuna da waɗannan ƴan bid'a, musamman namu na Bauchi, na rantse da Allah sukan je su mannu da su ne su samu ƙarin ɗaukaka. Dai je mannu da malamin ne saboda a ƙara saninsa. Kai kuma malami na sunna, kai tunaninka watakila ko kana ganin zai tuba ne, a'a har abada ba zai tuba ba. Ai ku gane waɗannan three idiot na Bauchi, ku gane su fa ba don Allah suke yi ba, wallahi sun fito neman kuɗi ne, wallahi ba addini suka zo yi ba, kuma ba aqidan su suka zo karewa ba, neman kuɗi suka zo yi da sunan tijaniya. Sun fake da tijaniya ne, ba ma da'awa suke mata ba, kai koran ma mutane suke a cikin tijaniya, saboda ba wani mai hankali yanzu da zai zauna ya saurari waɗannan ya ce wai malamai ne. Babu wani dalili da za su kawo ma ka gamsu ka yadda wai malamai ne. Don haka ƴan uwa, Fudail bin Iyad ya sake cewa wa man tabassama fi wajhi mubtadi'in, yace wanda yayi murmushi wa dan bid'a, wa malamin bid'a, faqad istakaffa bima anzalallahu ala Muhammadin. Haƙiƙa ya raunana abinda Allah madaukakin sarki ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi dan bid'a kullum fada yake da abinda aka saukar wa manzon Allah. Duk abinda manzon Allah ya ce ayi, shi dan bid'a fada yake da ita. Duk abinda manzon Allah ya ce a bari, shi dan bid'a umurni yake da ita. Idan ka ce ga salatin Annabi sai su ce ai ga salatul fati, ko kuma ma su ce salatul fati tafi falala akan na Annabi. Idan ka ce manzon Allah ranar aihuwansa yana azumi sai su ce ma ai ga maulidi. Idan aka ce idan da ka yi sallah kai irin na manzon Allah sai su kawo ma irin na wani. Da sallan dan bid'a, da azumin dan bid'a, da zikirin dan bid'a, da duk wani nau'in ibada da soyayyen da yake wa manzon Allah duka ya saba ma yanda magabata suke yi.
ba a littafi suke samuwa ba, da molanka suke aiki, da tsaban son zuciya ittiba'il hawa suke yi. Don haka dan bid'a malam bacece ne, Allah madaukakin sarki ya kare mu. Shi yasa malaman magabatan mu suke kyaman malaman bid'a. Malamin bid'a abun kyama ne, ka gama daukan hoto da shi wallahi ran da ka mutu mummunan magana da akan ka. Ba su da adalci, ba su da kara. Innahum in yazharu alaikum la yarqubu fikum illa wala bimma. Wallahi ba su da kara ko na minti daya, ba sa zuba zamantakewa. Inda Kirista zai iya fitowa ya adalci akan dakta, kai malamin bid'a ka iya fitowa kalma ɗaya na dan kana kishin addinin manzo Allah, dole ka ji haushi malamin bid'a. Wa uhibbu an yakuna baini wa baina sahibi bid'atin hisnun min hadidin. Yace kai ni fa buri nake da a samu wani katanga ta karfe da a hada ni da malamin bid'a, kar ma ina ganin sa. Haka Fudailu ya fada. Dan haka ƴan uwa, malamin bid'a gudun sa ake yi, bata yake, bala'i ne, guba ne a cikin al'umma. Wallahi da dan zamo shugaban kasa kaf, duk wani malamin bid'a wallahi sai na sa an yanka shi. Wallahi duk wani malamin bid'a wallahi tallahi sai na raba shi da duniya, saboda bala'i ne, guba ne a cikin al'umma, batar da al'umma suke, kuma ba su da insafi, ba su da adalci. Ku ji da bala'in da yake kan ku mana na batar da al'umma, ku ji da bala'in da yake kan ku mana na bokanci da kuke yi, ku ji da bala'in da kuke yi mana zinace da matan mutane da kuke yi ranar maulidi da bukukuwan ku na bid'a, duk bai ishe ku ba. Sai kun zo kuna bin mutattu waɗanda bayan sun mutu. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Irin waɗannan malamai da sun yi aiki wa addini sun mutu sun wuce, su ne da ka zo kana bibiya kana aibo ma kanka bala'i kana laftawa. So wannan sako ne ga mabiya. Ya kamata duk wani wanda yake ɗalibi ne na sunna ya taka tsantsan da malamin bid'a. Malamin bid'a ba abin bi bane. Don haka ƴan uwa, muna da sauran minti 3 kacal da za mu bayar. Idan da wanda yake da wani tsokaci, kofa yana buɗe, sai ya kira ko shawari ko kuma tambaya insha Allah. So mun buɗe layin mu insha Allah, wanda yake da wani tsokaci, kofa yana buɗe, zai iya fahimta da na ƙara sani a bayar rasuwan dakta game da malaman bid'a da kuma shi kansa rayuwar dakta. Wasu abubuwan da yake ta yi yake faɗa a kai, wallahi ba mu fahimce su ba sai yanzu. Don haka ‘yan uwa, malamin bid'a abun tsoro ne, fitina ne, guba ne a cikin al'umma, musamman irin su ɓeran faila da ire-irensa, irin su mai ɓaro ta, waɗanda dama shi mai ɓaro ta kallalura ne. Ga bid'a, ga shirka, ga bokanci, ga hauka, ba lafiya. Daga ya buɗe baki zai yi magana malam sai ka fahimci ba lafiya, ƙwaƙwalwan ba ta aiki. To Allah maɗaukakin sarki ya shirye da su, ya shirye da mu gaba ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu kariya daga shirin waɗannan masu ɓatar da al'umma ba dare ba rana, waɗanda aikinsu kenan ya ra'ayi su ɓati malaman sunna, su zubar musu da mutunci, alhali Allah kuma shi yake kare mutunci. Duba duk yanda suke nuna suke ƙoƙarin su nuna cewa dakta ba mutumin kirki ba ne. Wa raddallahu alladhina kafaru bi gaizihim lam yanalu khaira. Ka duba yanda Allah ya wanke dakta, wanda baya bauchi ya san yanzu wane ne dakta. A lokacin suna nuna dakta ba kowa bane a Bauchi, baya da tasiri, dakta baya da daraja, dakta ba mutumin kirki bane, mutanen Bauchi ba sa sauraron sa, kamar su ne da garin. Alhali su suna zuwa ne su fake jikin 'yan siyasa, ba su da kowa a garin. Kai ka san dandazon da jama'an da suka fito janaza na dakta, kai ka san dakta bawan Allah ne, kuma dakta da awansa ta karɓu, mata da maza malam, har ƙauyuka malam. A hakan fa ba a bada gaf sosai.